Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum yawwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Al'amarin Zuci, kashi na 24, wanda kuma insha Allah shine zai kasance ƙarshen labarin namu. Marubuciya Aziza Idris Gombe ita ce ta rubuta wannan labarin. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kamu kashi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Dariyazallah TV domin nishadinku a koda yaushe. Bayan kwana uku da haihuwar Anisa ne suka yi manyan baƙi daga Kano, Rabi'at ne da mijinta Faruk. Anisa ta yi farin cikin zuwansu nan da nan ta shirya musu tarba ta musamman. Sun daɗe suna hira, Anisa ta tambaye ta labarin su Maryam yaran Rabi'at. Kafin suka ce za su wuce, Rabi'at ta ce, ki haƙuri, ba za mu samu halartar suna ba, kasancewar za mu yi tafiya gobe. Amma insha Allah za ki gani idan na dawo. Anisa ta ce, ba komai, yanzu ma kun kyauta sosai ai da kuka zo. Allah ya bar zumunci ya kuma kare muku hanya. Amin ya Allah, Allah ya raya mana firiti kariya. Da suka tashi tafiya, Rabi'at ta bata wasu lesuka masu kyawun gaske guda biyu da ƙananan ƴan kunnayen gold na bebi. Shi kuma mai gidanta kuɗi ya bata envelope. Sai bayan tafiyarsu ne ta ga bandir ɗin ƴan dubu dubu ne. Duk ta ajiye su a ɗakin sagir, sai da ya dawo za ta nuna mishi. An ɗaga taron sunan kasancewa ranar Anisa za ta rubuta fefa ɗinta na ƙarshe. Aunty Fatima ce ta shirya duk wani abu na tarɓar baki suna bakin sunan Anisa. Ana saura kwana biyu ne suna ne ga su mama a Abuja. Musamman sagir ya aika mota, kunuwal ya ce waɗanda za su zo suna su ma su biyo mota a kawo su. Ranar murna a wurin Anisa ba a cewa komai, haka ta raba dare suna hira da mama. Amma wai ita fushi take don me yasa inna bata zo ba. Sai a waya suke magana tun haihuwar. Ta dai shiryo mata kayan kauri, an taho mata da su gaba ɗaya. Nan sagir ne ya shigo ɗakin da mama take, ya ce, ke tsohuwa me ya kawo ki bayan da kin hana ni ɗauko matata a baya? Mama ta yi dariya ta ce, ai sa'a kai ma na son bari, kana yi min sintiri a gidan, ai dole ne na hana ka tahowa da ita. Ga ta nan ma ta tarkato maka ita, ku yi ta fama da ƴarku mai shegen kukan nan. Ya daɗe suna hira a ɗakin, sannan ya yi musu sai da safe. Ranar suna da safe, sagir ya yi wa Anisa wata ƙayatacciyar kyauta. Ɗakinsa ya kira ta, sai da ya gama hirarsa da kariya ya fito da wani ɗan ƙaramin akwati. Ya ɗaura a kan gadon ya buɗe mata ya ce, wannan kyauta ce ta musamman da na tanadar don wannan ranar. Ba abin da zan baki ya biya wani kyautatawa ko kuma wannan farin cikin da na samu ta dalilinki. Ya kamata ki karɓa don Allah. Anisa ta tsaya tana kallon abubuwan cikin akwatin, tana kallon sagir. Ki ɗauka naki ne. Makwallon mota ta gani da wasu takardu mai wata sarƙa, sai mai ɗan karen kyau. Ita kanta bata taɓa ganin abu mai kyau irinsa ba. Sagir ya mata bayanin takardun wai na gidanta ne. Gidan da suka taɓa sauka a Gombe. Wai dama da sunanta ya san ya saya, amma bai faɗa mata ba sai lokacin da ya dace ya zo. Sarkar kuwa da ya tuna mata lokacin da ya bar ta a airport a Turkey, ya ce ta jira shi, abin da ya siyo mata kenan. Anisa kam ta rasa bakin magana, sai hawaye ta ji suna bi mata idanu. Da ta ga ba za ta iya magana ba, miƙewa ta yi ta rungume shi tana yabawa da gode masa. Baby kuwa cika mata ɗaki ya yi da sayayyarta, har ta rasa inda za ta sa wasu kayan ma. A filin gidan sagir aka shirya ƙayatacciyar walima, taro ya ga jama'a da dama daga kowane ɓangare, ƙawayen Anisa na makarantarsu duk sun hallara.
an ci an sha an rarraba kyaututtuka ga duk wanda ya halarci wannan taron. Maijiko ta shiryo cikin kaya na alfarma, akwatuna tire-tire aka kawo aka ciko daga gidan dadi, wai duk nata ne da na bebi ɗinta. Aka takwararta bata rage su da komai ba, har da turaruka na musamman ta aiko wa Anisa domin gyaran jiki. Anisa ta rasa bakin magana. Wani suka yi bayan suna da suka zina suna shirye-shirya kayan sunan da ɗaki. Haka suka yi ta shirya kaya ba ta amfani da shi sosai. Ta ware wasu zannuwa ta ba wasu Zahida da Kazina, wasu kuma ta aika Aisha da Amdiya, ta ɗauka wa Innarta da Amina ma. Anti Samira ma ta zo sunan don a wannan lokacin dai ta sa wa kanta salama. Ta amince tana sauraron wani ɗan majalisa da ya daɗe yana santa. Matansa biyu. Ganin sagiri ya zakakkale baya tunanin wata sai Anisa, sai ita ma ta kura domin zaman hakan ya so madamanta. Kamal shi ma ya kammala karatunsa na masters ya fara aiki a Kaduna, tun bayan haihuwarta Baba Saratu take ta aikin shirya ta ba wasa. Ta hana ta yawo ba takalma, kullum kuma tana cikin sa ta zama cikin ruwan bakaruwa. Ga aikin tararata da take yi, kullum kuwa tana cin romo da shayi mai kauri, har sai da Anisa ta yi ɓulɓul tana sheke ta kun. Kafin su gama jego dai har wani ƙamshi na musamman ya zauna a jikin Anisa. Daga wannan lokacin kuwa Baba Saratu ta rakashe a gidan Anisa. Rana wata Laraba ne suka yi waya da Innarta take shaida mata. Malam Abu ya samu koyarwa a babbar sakandiri a cikin Gombe. Da haka yanzu aikinsa ya koma can. Anisa kan murna ya kama ta mara misaltuwa. Da dare suna cin abinci da Sagiri take faɗa masa abin da ya faru, ya yi murna da jin labarin ƙwarai. A lokacin ya kira Malam Abu suka taya shi murna. Bayan sun gama wayar ne ya ce, mun kammala shirye-shiryen da muke yi fa na buɗe kamfaninmu na South Africa. Ina ga cikin wata mai kamawa za a buɗe kamfanin insha Allah. Anisa tana murmushi na jin daɗi ta ce, lallai abu ya yi kyau. Allah ya sa a buɗe lafiya ya kuma yi albarka kamar yadda sauran suke da shi. Amin, sai dai zai ɗan buƙaci lokaci sai na tabbatar da cewa komai ya daidaita. Sannan na dawo. Za a min rakiya ko kuwa kariya ta yi ƙanƙanta. Anisa ta ce, me zai hana? Ita ma dai yanzu kam ta ƙunsu da yawa da kullum ita ce daga ɗaki sai falo ko kuma idan za a je a yi mata allura. Ya yi dariya ya ce, to shi kenan, sai ku shirya wani sati sai mu je Kunwal kuma su sallama su ga kairiya kafin mu tafi. Anisa ta amsa masa sannan ta shiga kwashi kwanukan zuwa kicin. A falo ta same su da ta dawo. Sagiri ya ce, tashi ki kwantar da kairiya, ina gabacinta ya yi nisa yanzu kam. Ta karɓi jinjirar ta sa ɗan ƙaramin kot ɗinta mai laushi. Sai da aka gama labarin tukuntaci, mu kan mun shiga sai da safe. Sagir ya kalle ta ya ce, ban gane sai da safe ba. Ai yau kam kun koma sama ki je ki kwantar da ita, ina haurowa yanzu ne ma. Jin haka Anisa ta sha jinin jikinta, don haka ɗakinta ta shiga ta kintsa tukunna. Sannan ta amsa kiran mai gidan nata. Wannan zuwa nasu gidansu na Gombe suka fara sauka. A wannan zuwan nasu Anisa bata kula da gidan da kyau ba, kasancewar shigar dare suka yi. Sai a wannan zuwan ta kula da duk kayan da dadi ya yi mata da wanda Innarta ta yi mata, a nan aka shirya mata su. Nan ta ji wani daɗi ya lullube ta, ta ƙara jin son Sagira a tare da ita. Suna isa tamkar su Amina ita suke jira. Kowa sai son karɓar kairiya yake. Innarta ce, ka ji min yara. Sai kun tumurmusa ta ne tukunna, ku bari sai ta tashi a bacci sai ku ɗauke ta. Sagir ya shigo suka gaisa da Innarta ta ce, Anisa ta faɗa mana ci gaban da aka samu. Allah ya sanya alheri ya kuma ƙara ɗaukaka. Ya yi kyau. Amin amin, ina Muhammad ne. Yau ya samu bebi bai zo mun gaisa ba.
Ga su can sai faɗa suke yi a kan wanda zai riga ɗauka. Ina ruwan Muhammad, ina ni zan shige, akwai inda za mu je da malam. Zan same shi a makaranta, ta ce ayya to ba laifi sai kun dawo. Ina tana komawa ciki ne ta ce ki tashi ki je, ko da abin da zai ce miki, wai za su fita da malam. Tana shiga ya ce za mu unguwa da malam za ki yi rakiya. A'a ku sauka lafiya sai kun dawo. Ina Khairiyya? Anisa ta ce tana wajen inna za ku daɗe ne? A'a kawai abokina Haruna kin tuna shi ai. Anisa ta gyaɗa kai. Za mu je ganinsa ne, akwai abin da za mu tattauna. Anisa ta yi murmushi ta ce to Allah ya da da ku lafiya. Da yamma sai ga Malam Habu ya shigo gida yana farin ciki sai kira yake yi. Halima, ina Halima ne? Ina ta fito da sauri daga ɗaki don dai ta san wannan kira ta daban ce. Lafiya Malam. Malam Habu ya zauna a bakin tabarma ya ce buɗe ki ga wannan. Ina ta sa hannu ta karɓi takardar tana dubawa ta ce malam wannan fa. Kin san yaron nan Sakir muna tafiya muka samu wani abokinsa daga can muka wuce wani gida. Sai ya shiga suka gama dubawa sannan ya maida abokin nan ne ya fito da takardar nan ya ce malam wannan naka ne. Ina ga tunda yanzu aiki ya dawo Gombe wahalar shiga da fitar ka ta yi maka yawa. Za ku iya dawowa da su inna. Ina ta sa salati ta ce amma lallai ba abin da za mu ce wa Sakir sai Allah ya biya shi da maɗaukakiyar gida a gidan aljanna. Allah ya saka mishi da alkhairi. Nan ina ta saki baki ta kira uwani suka shaida mata abin da mijinta ya yi. Mamaki ne da daɗi da farin ciki ya cika ta fal ta rasa bakin magana. Sai da dare ta nemi wayarta ta kira Sakir. Ba ki yi bacci ba? A'a yanzu dai nake da shirin yi na samu Khairiyya ta yi. Lallai kin ci sa'a. Allah ya sa an jima kar ta tashi. Anisa ta yi shiru sannan ta ce Sakir akwai abin da zan yi maka don na nuna maka godiyata kan ɗawainiyar da kake min kuwa. Anisa kasancewarki tare da ni ya ishe ni komai. Limshe idanu ta yi ta ce na gode, Allah ya ƙara rufa asiri ya sa ka gama da duniya lafiya. Bakina ba zai iya furta maka iya farin cikin da nake ciki ba. Ni na san abin da zai iya nuna min ko na zo na ɗauke ki ne. Anisa ta rufe fuska tamkar yana gananta ta ce a'a wannan karam kam ka yi mana afuwa mu kammala kwanakin da muka zo yi. To shikenan, amma dai ki dawo da shirinki sosai. Haka dai suka sha hira mai shiga rai kafin suka yi sallama. Bayan shekaru uku, Khairiyya dawo ki zauna kin ga yana kwaikwayon abin da kike yi ko? Anisa ta miƙe ta kamo hannun Sabir yaro ɗan shekara ɗaya. Zo ka zauna ka rabu da adda Khairiyya. Amini ma gyara min na zauna a cinyarki. Khairiyya ta faɗa cike da fitina ta yara. Kai za ku karya ni ne, ni kin mini ƙatuwa, kuma kun dame ni ina karatu. Yarinya ta sharaɓe fuska ta ce shikenan kuma abba ma zai dawo shi zai ɗauke ni tunda ke kinki. Bude ƙofar falon da aka yi ne ya jawo hankulansu da gudu. Khairiyya ta je ta ɗane jikinsa tana abbana oyoyo. Kaga Amiwai ba za ta sa ni a cinya ta ba, wai zan karya ta. Ni mota ce Abi. Sakir ya ɗaga ƴarsa mai shekaru uku ya ce a'a ke ba mota ba ce. Ki rabu da Ami za mu tafi yawon mumma. Sabir ma sai murna yake yi daga inda yake. Yana tashi cikin koyon tafiya yana faɗuwa suna masa dariya. Kasancewar ya yi lattin yin tafiya. Sakir ya ɗaga su su duka biyun. Anisa ta yi murmushi sannan ta ce sannu da dawowa. Yauwa sannan ki da gida, na ga alama waɗannan sun hana ki karatu ko? A haka za ki zana jarabawar gobe? Ta ɗaga takardar a gajiye sannan ta ce kai dai ka bari Abi. Gaba ɗaya na rasa inda zan fara. Da na kai su wurin babu Saratu sai su dawo wai sunan suke so. Ya murmushi ya ce duk da dai na gaji amma bari na je miki da su. Ko da na awa ɗaya ne kafin nan kin samu kin ɗan ƙara duba wani abu.
ta ce, na gode. Ya ce, na gode ni ma. Komai dan ki nake yi, mai diya. Kariya mu tafi mu bar Ammi ta yi karatu. Kar ta ci zero a school. Yarinya ta tuntsire da dariya, Anisa ta bi bayansu da kallo cikin sha'awar yadda mahaifinsu yake mu'amala da su duk da ƙarancin lokacinsa. Ya kasance mai gudanar da rayuwarsa cikin fifita iyalinsa sama da komai. Duk aikin da yake yi to Asabar dai ba fashi yana gida cikin iyalinsa. Idan kuma tafiya ta kama shi wanda zai kwana biyu haka yake takata su su tafi. Musamman idan Anisa tana hutu kasancewar tana karatun digirinta a Jami'ar Cape Town da ke South Africa. A cikin shekarun ya samu ci gaba masu tarin yawa a ɓangaren kasuwancinsa, wanda kamfaninsa ya samu lambar yabo da dama. Anisa ta rufe littafinta kenan sai wayarta ta shiga ƙara tana dubawa ta ga Aisha ce. Maman Abba sai yanzu za ki kira na yi fushi, don Allah ki yi haƙuri ba za ki gane ba ne. San ban samu zama ba ga shi Abba. Baya bari na samun baccin dare da safe idan ya buge kamar wata buƙaƙiya, haka nake tashi. Tafkiya ɗanɗana haka Kairiya. Kairiya ma haka ta yi min toyaya Yola. Yola lafiya lau ga zafi kamar na gudu. A da kenan, ina Rufa'i yana ji kike cewa za ki gudu? Ke dai bari shi ɗin ma don garinsu ne. Da tuni ya riga ni guduwa. Ta ce yaya jarabawa dai a nan? Ga shi nan dai muna ta yi mun kusa gamawa ma. Lafiya ƙalau muke. Aisha ta yi dariya ta ce tunda kin samu fatan alkhairi daga babban yaya, me kuma za ki nema? Ni Asuwa. Ke dai ba ki rabo da Zulaya ki shafa kan Abba. Sai ji insha Allah ina ƴan yarana na ji su shiru. Ta ce ɗazu na samu abinsu ya fita da su sun hana min sakat. Amma na ga lokacin baccinsu ya kusa yanzu zan je na karɓe su ko shi ma ya samu ya huta. Nan suka yi sallama da Aisha sai da ta yi wanka tukunna sannan ta nufi falon mai gidan. Aikuwa nan ta samu duk yaran sun yi bacci murmushi ta yi sannan ta ɗauke su duka. Ta je ta kwanta ta haɗo ti ta dawo da shi falon. Sai yanzu kika ƙare karatun ne daga awa ɗaya? Ta ce ba komai waya na tsayayi da Aisha ne tana gaishe ku kuma. Sagire ka bi kofin hannunta sannan ya zaunar da ita gefen shi. Muna amsawa shi ne za ki je ki zauna ki manta da mu. Ta ce a yi min afuwa. Na ji an yi an gama jarabawan nan ko za a samu lokaci na. Dan na ƙago ku gama. Dan na ga alama hatta Sabir ya fi ni samun lokaci yanzu. Kai kuwa za ka haɗa Sabir da kanka? Ubana na kaina ne fa kai kuma fa. Sagir ya ce kofin hannun shi ya ce oh ni kuma fa. Zan nuna miki ko ni waye kuwa. Anisa ta kwashe da dariya. Tana gama jarabawa suka tattara suka yi gida. Ba wanda ya kai Anisa ɗauki kasancewar tun haihuwar Sabir rabanta da gida. Ba wanda ya fi ta kewa irin innarta. Da kuma mama gashi tana ɗaukin zuwa ganin ‘yar wajen Samiha wacce ta haifa watanni huɗu da suka shige. Zuwan ta gidan dadi ne ta tarar da wani abin mamaki abin al'ajabi. Farid ɗin Anti Fatima ta gani hannun momi tana masa rawa da wasa. Wani ranar kaf da ta yi a gidan momi ce abincinsa da fitsarinsa da kashinsa. Ta kalli Samiha da ta zo ni ita ma ta dubi momi. Samiha ta kwashe da dariya ta ce ai dogon labari ne. Ai kuwa ta sha labari Samiha ke faɗa mata. Ina lokacin da na faɗa miki momi tana asibiti abin sai addu'a. To tun daga momi ta yi wannan ciwo tana dawowa gida ta tara mu ta ce wai ta hango mutuwa kuma wallahi duk abin da ta yi kaɗan ne na abin alfahari cikinsa kuma shi ne haihuwarmu da ta yi. Amma da ta duba sai ta ga za ta yi asarar abin alfahari saboda kin ba mu lokacin da ta yi ta tarbiyyantar da mu. Har ta so ta rasa damanta aka ce mutumin da Allah ya ba shi ‘ya’ya mata har ya tarbiyyantar da su to ya samu rabo.
Don haka ta tuba kuma tana kwabanmu da duk wanda ya ɗauko halinta to ya shiga uku. Nan ta dage wai sai dadi ya kai ta bambi ta ga innarki. Haba shi yasa na ji mamaki da inna ta ce min su dadi sun je. Ai ba ta faɗa min abin da ya kai su ba. Kai alhamdulillah na ji daɗin wannan abin. Allah mai yanda ya so kenan. Dama kowa da hanyar shiriwarsa. Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe don mutum ƙarshensa shi ne komai. Idan ya yi kyau ya samu rabo mai kyau, idan bai yi kyau ba kuwa to zai gani. Haka ne Anisa, yaya labarin Ankun Sagir, lafiyar shi ƙalau? An jima zai zo ai. Jin yadda Mufida ta girma masha Allah, kin ga kamanninta da Kairiya ko? Ai kuwa ina nuna baba Saratu tanta ta ce wannan kam, Kairiya sak, yaya babanta? Lafiyar shi ƙalau ko? Ta ce lafiya lau yake. Da dare dadi ya zauna cikin ‘ya’yanshi da jikokinsa banda farin ciki babu abin da yake ji. Ya ƙara godewa Allah kan ni’imomin da ya yi masa. Gashi yaƙurin da ya yi da juwairiya ya sa ta koma kan hanya, wannan ya sa ya ji fushin da yake yi ya sauka. Musamman da suka je har inda Halima take ta nemi gafararta, ko ba komai haka Allah ya ƙaddari gutsurarriyar rayuwa a tare da su. Ga kuma rabon yaran da za ta haifa da Malam Habu. Ko da yake yanzu kam Alhaji Habu ne daga bara. Anisa tana ganin yadda Sagir yake sama-sama da Adil, abin ya sosa mata zuciya. Don haka ta ƙudiri magana. Wanda suka shiga Gombe ranta ya mata daɗi ta ga ƙannanta duk sun girma kamar ana jan su. Gashi suna karatunsu gwanin sha'awa. Inna ta kuwa shagonsa ta saka ya bunƙasa don yanzu ta ɗebi matan da suke koyarwa ne tana gida abinta, sai lokaci-lokaci take leƙa su. Washe gari ta je gidan Falmata murna kamar za su yi yaya, ta sa yaran Anisa tana kallon su yara sun yi kyau kamar ‘ya’yan Larabawa. Falmata ma ta samu ci gaba sosai, hankalinta a kwance da mijinta. Sun samu da ƙyar innarsu ta dawo Gombe tare da su. Kasancewa Sagir da Malam Hassan ya turo su, sun zagaya sosai kan ‘yan uwa. Kwanansu uku a kunuwal gidan mama, musamman ta kai wa Fatu wuni ta duba lafiyarta da na yara. Kayan arziki sosai ta kai mata, ta samu labarin Munkaila na kwance ba lafiya shami-shami. Ana ta dita-dita wai ciwon zamani ne ya kwantar da shi. A ranta kuwa fata take yi Allah ya sa bai kaka ba wata ba, wata bata ji ba, bata gani ba. Ta ɗago kai daga rubutun da take yi a kwamfutar laptop ɗinta saboda hannun Ankul Sagir da yake mulmula mata kafaɗa. To Madam Bloga, ai yanzu kam za a haƙura da rubutun a kula da ni ko yaya? Afuwa mai diya, wallahi ban kula da yanda lokaci ya tafi. Na zauna ina amsa tambayoyin makaranta shafi na ne. Na ga alama fa shafin nan ya samu karɓuwa, sannan kuma mutane suna buɗe cikinsu. Sai dai kin san yawancin masu amfani da kwamfuta ba su ne maudu'in naki ya shafa ba. Me zai hana ki nemi wata hanyar da saƙonki zai isa kunnen waɗanda wannan al'amarin ya shafe su? Anisa ta yi murmushi, dole Sagir ya zama mai nasara a babban kamfani irin da Gash Adebayo, saboda baya rabuwa da hikimomi na bunƙasa abu da ƙawata shi. Tabbas ka faɗi gaskiya, ni ma ina tunanin ko mujalla mai sauƙin kuɗi wanda zai isa hannun kowa da kowa, da kuma samun fage cikin jaridunmu. Hakan ya fi kuma idea ce mai kyau. Akwai waɗanda na sani su ne masu wannan harkar, zan haɗa ki da su sai su fara tsara miki dabarun yadda za ki. Allah ya shige mana kafa, amma kafin nan ta so ki zo. Mai diya, ni dai ina da abin cewa game da wani batu. Ina jin ki. Wani abu ne mai mahimmanci haka? Kin san na yi kewarki sati guda da na yi ba na nan. Shagwabi fuska ta yi cikin raki ta ce, a yi min afuwa, amma ni sai ba na jin daɗin irin yadda kake riƙe da fushi da abin da ya riga ya wuce a ranka. Sagir gyara zama ya tare da ɗauki hannunsa da kafaɗin Anisa, saboda ya san maganar da za ta yi.
idan dai har da gaske ka hakura da furucin da ka yi a kaina, me yana ka yafe wa amininka? Ka duba abin nan shekara huɗu kenan, amma ka ƙi ka koma masa kamar da. Wai a ce mutum da ka fi kowa shiri da shi yake kuma son ka, da alkhairi sama da shekaru 19, shi ne kake fushi da shi a kan abin da ba shi da laifi. Ba wai ina cewa abin da ya yi ba shi da laifi ba ne, amma ka duba mana ka gani, shi ya maka hirar fa. Me ye laifin zuciyarsa don ta masa sha'awar wani abin da ba nashi ba? Sagin ya danna mata wani irin kallo da gaske nake yi. Eh, ya ce yana so na, amma wannan duk a baya ne. Yanzu yana da iyalinsa da yake matuƙar so, kuma kuskure ne da ya yi, ya kuma gane laifinsa. Amma sai a ce kai har yanzu ka ga ka yafe masa. A cikin kuwa ya kamata ya ji kunya, shi da ya bar maka abin son shi saboda ƙaunar da yake maka, ko kai da ka bar shi saboda abin da kake so? A cikin zuciya ya yi Anisa, baki san yadda nake ji a raina ba ne. Ko kallon shi na yi sai na tuna lokacin da ya tabbatar min cewa yana son ki. Sai me, kai ka san yanzu kan wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, ni taka ci. Amma fa kar ka manta al'amarin zuci abu ne mai rikitarwa. Ka yafe masa don Allah. Allah ma yana yi mana gafara ballantana na rayuwar duniyar take. Yau mu gobe muna nan jibi kuma ba mu ba ne ba. Amfanin gaba da musulmi ɗan uwanka ba shi da ko kaɗan, ba shi da rana. Bare kuma ga munin rabewar zumuncin da ke tsakani. Ni na yafe masa, kawai dai ba na son na sake sakar masa ne ya sake ya ƙalla min wani rashin mutunci. Murmushi ta yi sannan ta ce, ho Uncle Sagir. Anisa ta kace, ba mai sace maka ni, shi ya sa ka hana ni yin aiki a waje. Sai daga gida ko? Ni ma ina maka kishin kaina, ba zan taɓa bari na keta wannan haddin ba. Don haka, don Allah ka gyara tsakaninka da abokinka. Na ji insha Allah zan same shi mu yi magana. Ta ce, yauwa na gode sosai, nan ta mai da kanta zuwa kirjinsa. Kazina ce ta zo mata da wani abin al'ajabi da gaske nake, ammi, ni gaskiya aure nake so. Abin ya bata mamaki, Kazina ce take cewa wai ita aure take so ta yi. Wai ni me ya same ki ne? Duk na cin karatun nan naki, ki ce sai dai aure kike so? Kin san ma tukunna zaman aure yanda yake da wuya? Ki bari ki ƙara ko shekaru biyu ne kafin nan ki ƙara wayo. Amin kairiya shekaru na 17 fa yanzu, kuma ai ba yanzu za a yi auren ba. Ni dai ya je ya ga dadi su yi magana. Idan ya so ko zuwa shekara mai zuwa ne sai a yi. Ni gaskiya shi nake so, kuma aure yake so mu yi. To don me ya sa zan rasa shi bayan kowane lokaci idan na tashi zan yi karatu na? To shi kenan, ni dai abinda nake ce miki kar ki zo daɗi miji ya hana ki ci gaba. Ilimi yana da matuƙar mahimmanci, amma aure yana gaba da shi. Tunda kin ce haka, ki ci gaba da neman zaɓin Allah, sai ki ga komai ya zo miki cikin sauƙi tukunna. Waye ne ya ɗauke wa ‘yar ƙanwata hankali haka? Kazina ta yi murmushi cikin jin kunya, kin san shi sai dai don Allah kai ki min dariya. Anisa ta dubi Kazina cikin mamaki. Wai Kazina ce take soyayya yanzu ma har ana boye min sunan shi? To shi kenan, zan taya ki adda idan ta riƙa zai fito. Ba fa wani ba ne Faruk? Ta ce, ina Faruk ne, ɗan gidan abokin dadi ko? Kazina ta tsime ta ce, ya faye surutu da baba, daga ya zo ban da hirar abin da yake da shi da matsayin da ya taka sai kiransa. Ba wanda ya kai shi haɗuwa duk garin nan. Ni yanzu amin ami, Uncle Kamal ne muka daidaita da shi. Nan take Anisa ta fito da idanu tana mamaki. Kazina kin ga ta kanki, a ina kuka haɗu da Kamal da har kuka ƙulla wannan irin soyayya? Tun shekaru biyu da suka wuce a bikin Aunty Aisha ya so mai mun magana.
amma dai ban fara kula shi ba sai shekarar da ta wuce. Anisa daɗi fala cikin zuciyarta domin kuwa ta san Kamal mutum ne mai hankali da kamun kai. Tabbas ta san Kazina ta yi sa'a, hakanan shi ma ya yi sa'ar mata ta gari. Idan har abin nasu ya ɗaure, Aiko ba ta yi wani jinkiri ba ta sanar da Sagero abin da yake faruwa. Wato kai kam daga abokanka sai ‘yan gidanku za su kwashe min ‘yan ƙannena ko? Zahida ta yi bare za ta aura, mun gaji da kuwa kanan. Sagir ya yi dariya ya ce, ko an ki ko an so dai sai an shige mu, kuma mun riƙe gam, Allah ya sanya alheri ki rabu da ita ta gabatar da shi. Tunda ta kammala sakandiri ɗinta kuma ta fito ta ce, ga abin da take so ba shi kenan ba, wannan kuma tsakaninta ne da mijinta, ko ya bar ta ta yi karatun ko kuma ya hana ta. Da wani wanda ba a sani ba ne sai a ji tsoron ta zauna haka, bare ma zamani na sana’o’i daban-daban, ai ba za ta zauna babu abin yi ba, don ni ma na tsani zaman banza shi yake haddasa faɗace-faɗace a tsakanin ma’aurata. Haka ne to Allah ya shige mana gaba. Da gudu ta banke ƙofar ɗakin ta shigo a tsakar gudun ta yi sallama da mujalla a hannunta. Babar Amina duba ki gani, kinga an sa hoton Ami a jikin wannan magazin ɗin, kiga yadda ta miki kyau ko? Baba Saratu ta karɓi littafin suna dubawa da kairiya, a lallai ku aminki ta fito raɗas da ita ta yi kyau, a ina kika samu? Abu ne ya kawo ya nuna min wai ga aikin Amina tana koya wa mutane a magazin. Ni ma idan na girma zan ce ta ɗinka min irin hijab ɗinta, kin san yadda take kyau idan ta saka? Kai kariya ni ma fa mamana ta fi aminki kyau, ba ke kaɗai ba ce aminki mai kyau. Kariya ta zaro idanu tana nuna yatsa cikin al’ajabi ta ce, ke ma kina da mama? Ki ganki fa tsohuwa da ke yaya za a yi ki yi mama? Babu Saratu ta yi dariya sosai suka ci gaba da shirmansu. Kafin Anisa ta zo ta musu sai da safe, don Kairiya kam ta yi ƙaura ɗakin Babu Saratu ta koma. Sabir ne kawai ɗan gidan Ami. Suna zaune da yara a falon Sagir bai wuce awansa uku da shigowa gidan ba. Bayan sun dawo daga kai amarya Kazina gidan mijinta da yake Kaduna, ɗan kuwa da magana da biki kaf bai wuce wata takwas ba sai gashi an kai ta gidan Kamal a matsayin matar shi. Sabir ne ya miƙo mata remote Ami gashi nan ki sa karatu, ta karɓi remote ɗin ta ce, haba Sabir ba za ka bar mutane su huta ba, wani irin katun kuma za a sa maka? Ba ka san yadda na gaji ba, tamkar amin duka nake so, za ka zo ka ishe ni wani katun. Sagir da yake zaune ya ce, a’a, to ai kun fi kusa da shi sai ki sa mai. Abin da kwata-kwata ba a son yaro ya wuce awa biyu yana kallo, amma idan kuka bar musu TV shi kenan kamar sun samu wani abin da yake da kyau. Abba kai kanka ka san kallo bai dame ni ba, wai dai so ɗaya nake ba su su ɗan kalla kenan, amma abin ya da musu jiki. Aiki ya same ki ai, sai ki yi ta sa musu masu amfani na ƙarin ilimi, ki kuma ƙayyade iya lokacin kallo idan ba haka ba. Ba yaro sai ya tashi kamar dolo rainan TV, ba wasa bare walwala. Dariya ta yi ganin yana mayar da agogon shi da alamun shirin fita ne ta ƙarƙara a ƙuri. Wai dan Allah mai diyana tambaye ka wani abin ma? Kallanta ya ce, ina sauraron ki, sarauniyar blackmail, meye kuma yanzu? Ni dai kana min shari, ba dama na ce maka haka sai ka tuna min ran da na fara. Ni dama ba komai ba ne abu guda da kullum kake yi, mutum kana ƙasa nan kuma baka daina ba har yau. Ni kuma ban taɓa sanin meye ba, na yi shiru saboda ba na son shiga rayuwarka. Amma dai yanzu ba ka ganin ya cancanta na san inda mijina yake zuwa koyaushe? Murmushi ya yi riƙe da hannayenta.
Anisha kenan, ina ruwanki da wurin zuwa na? Babu ruwa na, hakan ya sa ban taɓa tambaya ba. Ka san al'amarin zuci. Ba wai haƙuri ne da zuciyar mutum ba. Wannan ya sa ni tunani yanzu idan aka sa min wuƙa na faɗi inda kake zuwa bayan isha ba zan sani ba. Na ji zan faɗa miki, amma idan kin sani me za ki yi da sanin? Babu kawai dai. Gidan Aba nake zuwa bayan na dawo daga wurin karatu. Kallon shi ta yi cikin mamaki, karatu? Ya ce, eh karatu. Wane irin karatu kuma? Wanda zai amfane ni duniya da lahira, ko kuwa na yi babba da ɗaukan ilimi ne? Ta ce, a'a ni dai ban ce ba, na ji mamaki ne kawai. Ban taɓa tsammanin wai kai za ka zauna ɗaukan karatu a yanda abubuwanka suke. Babu sarari ko lokaci ba. Gaskiya ka yi ƙoƙari domin ilimin addini ya yi ƙaranci a rayuwar yanzu. Hakan ya sa ake ta shirme a rayuwa. Amma da za a sauke girman kai a koya da abubuwa za su yi sauƙi, musamman na mu'amala tsakanin mutane ko miji da mata. To madan ‘yar jarida, idan kin gama tambayoyin ni zan tafi kar na yi latti. Caraf Kairiya ta ce, Abi kai ma idan kai latti za a maka bulala? Dariya suka iso duka sannan ya ce, ba a dukan Abin Kairiya. Ya shafa fuskarta sannan ya kalli Anisa ya ce, sai na dawo. Ta ce, to a dawo lafiya, Allah ya bada sa'a. Ta faɗa haɗa da shafo saman cikinta mai watanni 7, wanda ya taso tamkar yanzu za ta haifo shi. Alhamdulillah, anan wannan labari mai suna Al'amarin Zuci ya zo ƙarshe. Wanda marubuciya Aziza Idris Gombe ta rubuta, wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo kushi, tare da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku, kuma nake ce muku bisalam. Sai mun haɗu a labari na gaba, insha Allah. Mi saurare lafiya.